بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا الذين يقولون ربنا إننا الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو Thank you.
Sai, ita ba ta da irin wannan sharuɗa.
Allah kuma da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri sai da dabino ko sai da sha'ir akan bawa mafi yawancin ayyukan da ake shar'antawa za ka ga an fitar da bawa sai mutum dani to ita wajibi ce akan bawa barkobi da da wadatar da miji da namiji walurka da mace ko sagiri da yaro guda karami ne والكبير تبابا من المسلمين إبليس لا تبقى مسلمين وأمر بها أن تؤدى من ذا الله يأتي أبتدى إتا قبل خروج قبل الناس إلى الصلاة آية تأليس في مسألة محمد الشاهد من ذا الله يأقل التزاكاة الفطري أكم باوى أنا نمج قومة يا ركوب وقع إندي مسلمين تنا وجبا الدكر من الدنجي دا Imam An-Nawawi ya ambata a cikin Al-Majmu' yake cewa malamai sun yi ijmai akan wajibin zakatul fitri. Duk malamai sun yi ijmai sun hada baki akan wannan zakka dole ce. Kuma an tura tuki wannan magana daga babban malami Ibn Munzir yake cewa malamai cikin wanda muke kiyaye ilimi daga su sun yi ijmai akan cewa wannan zakka dole ce. Ya zuci lita ijma yubi mube sa'id ibn al-musayyib ko musayyib yake cewa shine Muhammad Abdul Aziz dan gane da fadin Allah kan abla wa tazakka hakika wanda ya tsarkake ya tsarkake rayuwarsa ya samu babbar rabo sai suka ce abin da yake yi da zakari yake zakatul fitri to ba wata ke wajaba zakatul fitri tana wajaba akan wanda yake da iko inda kana da iko zakatul fitri ta zama wajibi gare ka akwai iyaka ga wannan iko ko dama ba wai sai mai kudi ba a'a abinda wannan iko an yakuna indahu fadlu aqutihi wa quti mafi na fakatihi layatul idi wa yawmihi inda zuwili ne ko da jama'a a inda zamanto kana da abincin da zaka ci da kai da iyalinka a ranar sallah da daren sallah to abin da ya saura malaman malikiyar shafi'iyya da hanabila sun ce tafiyar da zakka ko wanda zakka ta zama dole gare ka indai ka bai ci abincinka ka bai ci fuskokinka ka ci mai abincin daren sallah da abincin ranar sallah abin da ya saura wajibi ne ka fitar da zakka ta fitri daga ciki domin wannan yana nuna hali na wadata ne kana da abincin yau da gobe to kai ma wadaci ne na dalili annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala wanda yaje ya roƙi dukiyar wasu wa inda rumman yuri wa ina da abin yake wadatar da shi fa inna ma yastaqfi min da yana yawaita mutum sa samu ta jahannami fa qalu ya rasulullah sai suka ce ya wanzan Allah ma yuri wani ilimin kala arziki ne za a ce ya wadatar da shi daga roƙo kala sai da bai ce an yi kuna da rushafo yau min warela da zama yana da abin da zai kwashe shi yini da dare shi ga ga duniya abinci yini da dare ma wadaci ne abin da ya saura zai fitar da zakatul fitri sai kalolin abin da ake fitar da zakatul fitri da gare shi na abinci a nasoshi na hadisi wanda sun ka zo dangane da zakatul fitri sun ce dangin abinci hudu kawai ake fitar da zakatul fitri da zai dabino sha'ir zabibi wato canku ko suka hada da nono ko duk da canku kai shi ne nono ko waɗannan dangin wato abinci guda uku da aka ambata ana fitar da zakatul fitri da gare su saboda nasoshi da hadisi sun ambaci haka wasu malamai suka ce bai halatta a kaula kai da gare su a je zuwa wasu su wa'inda ba su ba amma malikiya da shafi'iya suka ce waɗannan wato dangogi da aka ambata guda uku ba wai gare su bauta kawai ta tsaya ba kuma ba su kaɗai ake nufi ba a'a abin da ake nufi in dai mutane sun ɗauki wani abinci a matsayin mafirin jayin abincinsu sai su fitar da wannan zakatul fitri daga wannan abinci wannan shine mafi yawancin maganganun malamai ba ku sai aka yi jama'a mene ne suke ci me suka yi ci abin da suka yi ci da dangin abinci
daga dashi za su fitar da wannan zakatul fitr. Ibn al-Qayyim ya ambata ce idza kana qutu ahli al-baladi lahmu, idan abincin mutanen gari nama ne, nama suke ci da sai da rana da mutunci, sai a fitar da nama. In nono ne, sai a fitar da nono. In kifi ne, sai a fitar da kifi. In shinkafa ce, sai a fitar da shinkafa. Yanzu misali gurin dalilan lokacin dare, mutane wanda suke tsaka-tsaka ba masu babban ƙarfi ba, kuma waɗanda aka ce ne ma ba, waɗanda suke tsaka-tsaka, menene abincin su? Tambaya zuwa gare ku. Shinkafa, mutane masu ƙaramin ƙarfi, masara ko gara, sai a fitar da masara. Ana tuwon masara ranar sallah ko ba a yi? Ana yi. Amma haji da kuke fitowa, ana tuwon haji. A shekaru biyu wanda ake bukata ta tabbata, wato in kuka ce haji ko na bukita, to ba za ta tabbata ba. Tun da an ce karɓa a Talakawa, ka wadatar da su daga yaro domin neman abin da za su yi a cikin sallah, sai ka ɗauki haji ka ba su. Haka ba a wato tuwon haji abin da ake yi gura, kuma gura ba ta zama cikin tuwon sallah, wanda wahala da tuwon sallah sai yi tuwon sallah. Haka a ba su abin da za su yi tuwon sallah da shi. Akwai waɗanda sun shekari a kan cin abinci a kan masara, ko ba haka ba? Za a ka sun sai su fitar daga masara, don wasu suna cewa wato za a dubi galibin kuti shaksi na sihi, mutum kansa zai kalli miyayi a shekara. Jama'a suna iya kallon me suke ci, menene mafi yawancin abincinsu, amma kai ma kana iya dawowa ka kalli me kake ci a shekara, mafi yawancin abin da kake ci. To sai ka fitar da gare shi. Haka mafi yawancin abin da muke ci shinkafa ce, ba shinkafa ba su. Yawanci za ka ga gaskiya wato ba kako da tsawon shekara shinkafa suke ci, sai su fitar da shinkafa ko kuma masara ko dawa. Na ji zuwa kaci. To me za a fitar, menene gwargwaron abin da za a fitar? Abu Sa'id ibn al-Khudri yake cewa kunna nakhriju zakatul fitri sa'an min ta'amin. Muna fitar da zakatul fitri sa'i na abinci. Alkawai kenan. Aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'iri. Aw sa'an min taurin, ko sa'i na dabino. Aw sa'an min aqdin, ko sa'i na tuhu. Aw sa'an min zabibin, ko sa'i na zabibi. Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana tu'abu na sha'iri wa zabibi. A nan nan abincin mu sha'iri ne da zabibi, wal aqdin da tuhu, wa tuhu da dabino. Don haka sai mu fitar da sha'iri ɗin sa'i guda, zabibi sa'i, ko kuma cako ko kuma yi nuna to da biyu. To wannan sa'i da ake magana a kai mina gwargwaro ne da wani bai san sa'in ba, amma kuma yana son ya fitar da zakatul fitri. Sai ma ne cewa sa'ul mu'tabaru ko sa'u ahli Madina. Sa'in da ake da aka yi da shi shi ne sa'in mutanen Madina, domin hadisin Abdullahi ibn Umar wanda ya zo cikin as-silsilatu sahiha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-wazn wazn ahli makka wal midyan midyan ahli madina. Zan Allah yana magana dangane da sikeri da kuma wato ainihin abin kawo, yace allura da mutanen makka, allura da mutanen makka da mutanen madina. Shi wannan sa'i mudu ne, mudu da ake kira mutanabi, yana na kasuwa na kasuwa har sa'in ma yanzu ana samun shi a kasuwa. To in muka samu sa'i ba akwai mudu, mudun nan ko suke sa'i guda. In ma baka samu mudun ba, sai a samu mutumin da yake madaidaicin wato ta su tawura tawurin shi madaidaita ne, to da ya ci da tare shi sau daya, ya kuma ci gawa sau daya, sau biyu kenan an samu mudu. To haka zai yi har sau huɗu an samu sa'i guda. Sai dai malamai sun yi sabani dangane da wato abincin da in an dafa shi yana maimaituwa kamar alkama ko shinkafa. Wasu daga cikin su suka ce ko abinci yana maimaituwa sa'i za a fita. Wannan ita ce fatawar Imam Ahmad, Imam Malik da Imam Shafi'i. Daga cikin wanda sun karɓi su kai wannan fatawa akwai kuma Al-Hasan al-Basri da kuma Abu al-Aliya da Ishaq da wasu. Ko da yi shinkafa da take maimaituwa in an dafa ta sa'i za a fita. Masara ma da ba ta maimaituwa, da dawa da hatsi misali ne da za a fitar a fatawar waɗannan malamai Imam Ahmad, Malik Shafi'i, Al-Hasan al-Basri, Abu al-Aliya, Ishaq da sauransu.
ina dalilin su imama Ahmad ya fitar da hadisi Imam Bukhari ya fitar da hadisi da Imam Muslim daga bisa yake da al-Khudri yake cewa kunna nukhriju idha kana fi kana fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam Allah kana fi alaihi wasallam Allah kana fi tada zakat al-fitr an kulli saghir wa kabir ya ruhi ko babba dani ko da yake wallafa sa'an min ta'am sai na ta'am alkawai kina suke yi da qosa'an min aqdi qosa'an min sha'ir qosa'an min tawrin qosa'an min zabib yace bayan nazal nukhrijuhu hatta kalimu qawaira haka muke sai da muhawaye su mana hajjan yana mai aikin nan kawo wata mai kuma dai aikin umrah din ta kawo shi fakallaman nasu sai mutane magana alal mimbar akan mimbari fakana fi ma kallaba bihi nasu cikin maganganun da ya arada an kara yace inni ara anna muddin min sabra ni ina ganin hudu biyu na alkama ashar tisham ta'dilu sa'al min tawrin tana daidai da sa'i guda na dabi hudu guda alkama suna daidai da hudu guda na dabi fa akada bi dalika nas daga nan sai mutane suka rike wannan fatawa wato ta abinci mai mintuwa irin alkama da shinkafa rabin sa'i suke fitowa mun kon sa'i قال ابو سعيد يا ابو سعيد يتفى اما انا اما نينن جاء ابو سعيد الخدري فلا ازال اخرجه كما كنت اخرجكم فلا ازال اخرجه كما كنت اخرجكم ليك هنا لنك مكاتا وزن مشي وهنا بتدى سائدين حنا بنتني في بيتوا كما يدنك بتدى شيزا وزن وزن الله صلى الله عليه وسلم لكن كان هذا الرأي من معاوية رضي الله عنه هو لم ينفرد به sai dai kada wani ya ce ai ra'ayin Muawiya ne shi kadai a ba shi kadai bane balta Abu Ali jama'atu min sahaba akwai da dama daga cikin sahabbai wanda sun ka yarda da wannan ra'ayi na Muawiya cewa duk abincin da kai mai tuwa manokon sa'i a cikin da rabin sa'i magana akwai Abu Razzaq sanad sahih an jabi bin Abdullah radiyallahu anhu qala sadaqatul fitr ala kulli muslimin saghir wa kabir 'abdin aw hurr za Allah ya ce zakatul fitr dole ce a farko musulmi ya ku babba bawa kuta mudari mudu biyu min qabl na alkama aw sa'il musa'i mudu huru min tawhid na dabiru aw sha'il min sha'il kaga ku da dogara kenan sauran dalilan da malamai suka ambata haka kuma lokacin da ya dace a fitar da wannan zakka sai ma yace da ikraji zakatul fitr wa qitali don fitar da zakatul fitr akwai lokuta guda al-awwal waqtu fadilatin na farko shine mafificin lokaci wa yabda'u min ghurubi ash-shamsi laylatul eid da zara an ci ma yau daren sallah rana ta fadi to farkon lokacin kenan ila al-eid hazuwa ata hazuwa wato lokacin da ya yi wa afdalu lokacin da yake ma baina salatul fajr wa salatul eid ka fitar bayan sallar asuba zuwa aje sallar eid wannan shine lokacin da yake balala saboda hadisin da ya tabbata daga Abdullahi da Umar Allah ya kara musu yadda yake cewa farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr wa Allah ya kullanta zakatul fitr cikin hadisi ya ce wa amara an tu'adda qabla khuruj an-nas ila as-salah kuma a bayan da yake kai mutane su je masallaci afani lokaci ne waktu ijza'i lokaci da in ka fita tayi amma dai wanda ya fita a wancan lokaci ya bi ka balala wa qabla al-eid bi yawmin aw yawmayn shine ka fita kai ranar eid da eid daya ko eid biyu mana rajaji bire sarakun ne da rajaji bire garin ka ina dalili hadisi ya zo cikin Bukhari yake cewa wa kanu ya'al sahaba sabai sun kasance yawtuna ayyul masaki suna ba miskine qabla al-fitr bi yawmin kahin aje idi da idi daya ko yawmin ko idi biyu fakada izwa alim ko sabai duka su sun yanda da wannan haka a lokacin tawbi dangane da wannan to wa ake ba wannan zakka idan an ka fitar da ita hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa fara ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr
manzo Allah ya farlanta zakar fidda kai qurratu lisaibi don ta zama tun sarki daga bi adami azmi min al-lagwi daga ya sassan magana wa rafati da maganganu banza da tai wa qawata don ta zama abinci lil masakin daga miskinai fa biya al-hadithi a wannan hadisi annaha tusrafu lil masakin akwai bayanin cewa ana bada zakatun fitri da miskinai don ayyukan da wasu suwa wa qala shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah shaykhul islam dan taymiyyah yake cewa la yajuzu dafuha bayan da wannan zakka bai dace ba balma baya halatta illa liman yastahiqul kafara sai ko wanda yake iya daukar wato kafara ta rantsuwa bashi wa humul aqiduna li hajati anfusihim sune wayanda suke karba saboda buƙatar kansu suna da buƙatar da wannan abinci ba sai yawa za su yi su wata buƙata ta daban wa yajuzu an yu'ti al jama'ata aw ahl baiti zakaa wa yajuzu an yu'ti al jama'atu aw ahl baiti zakata li maskini miskin wahid jama'a unguwa guda ko mutanen gida guda suna iya hada zakar su su ba miskini guda wa an tuksa sadaqatu wahid ala akthar min miskin haka mutum guda ne ya fitar da zakka yana iya raba ta biyu kai ga rabin sani kai ga rabin sani an fahimci abin da ake jama'a idan ka fitar da baki kila gidan ka ku 20 ne sai aka hada sani 20 to kana iya daukar wannan sani 20 din ka ba mutum guda kuma kana iya fitar da kai taka ta karka ka raba wa mutum goma ya danganci bukatar mutane zuwa ga abin da ka fitar shine walakin la yabghi an tuslama li nafsi al-miskini aw bi wakilihi al-mufawwid fi islamiha min qabl wannan kuma to wannan shine dan bayani dangane da zakatu hukum sai dai abinda ya kamata mu kara mutum zai fitar wa kansa in yana da wadata sannan wa'inda sun karbi zama kusa da ni mata ne ko yaya ne su wa sun karbi zama kusa da ni mata ko yaya ne bayar da wani ka fitar mu kanta suwa za su zo ne mata ko yaya na mata ko yaya mata mata ba ta da wato sai da malamai suka ce gaskiya mata ne ka fitar mu yaya kanka sai matan ka sai yaya ne in ko ta kare ko da samu ba shi ne nan lafiya Allah nafsar inna wasa kawai Allah ne sannan idan ke wace kina da wadata kanki jira mijin ki fitar ne yi kokari ki fitar da kudi ki fitar da kanki Allah ya ga ke da kanki ya yi falala bisa ga dogara da wani kai ma dan in kana da abin da zaka fitar to ka fitar ma kanka ya yi ka dogara ga baban ka sai ya fitar maka Allah ya karama kuma sai bayan dai dan gane da salatu idi sallar idi abu na farko hukuncinta an shar'anta sallar idi a shekara ta farko da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinta sunna ce mai ƙarfi wajen wani yawancin malamai amma su hanabila ma abin da sun kace farlu kifaya ce in gari aka samu wasu sun yi sallar idi to sun fita sun kubutar da duk sauran jama'a daga laifi amma in aka taru gaba ɗaya ba a yi sallar idi ba a gare dukkan mutanen garin Allah zai kama su da laifi su ko Allah su ce a dole ta ga kowa dole sai kowa ya je ya yi sallar idi da kansa amma ga da magana ba ki inganci magana da hukuncewa sallar idi sallah ce sunna ce mai karfi abin da yake da sunnatul muakkada ma'ana sunnar da tunda manzon Allah ya fara bi barta ba lalle tunda manzon Allah ya fara sallar idi bi barta ba kuma wannan sallah kowa yana fita ya je ya yi ta ana yin ta ne a wajen idi ba a cikin masallaci ba sai inda lalura ake yin ta a cikin masallaci ba ko za za su fita da haka mata haka yara Anas bin Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya yi hijira daga Makka wa ya hali Madinati yawman yar'abu fihi wa arawtu mutanen Madina suna da yini duk da suke wasa a cikin suke farin ciki suke nuna wato ainihin farin cikin su wannan suna yin tun lokacin jahiliya sai manzo Allah ya ce qadimtu alaikum nazuru
walakum yawmani tal'abun fihi kuma kuna da yini biyu da kuke wasa kuna muka bari ciki a ciki kan jahiliya a lokacin jahiliya wa qad abdalakum Allahu bihima khayran minhu wa tusawwara Allah ya canza muku yini biyu wai da sun kadina ku biyu yawan nahar ranar sallah babba wa yawmal fitri da ranar sallah karama rawunan kuni na nishadi shin kaga ya halatta a yi wasa a cikin su wasan da shari'a ta yi da ita akwai na ruba ne ya kamata a kiyaye saboda zuwa sallar idi ladabi na farko istihbabun tajammul lidi ana son mutum ya taba ado in za shi kini wadhalika bi ibtida'i ahsanil madaris ka sa tu bayi da wanda sun ga kyau in akwai sabon dinki Allah ya kaddare ka yi to a sa in ma sama da guda Allah ya kaddare ka yi to ka dubi wanda ya tsada ka ji wa Allah da shi a yi ya ku samari ya kai kamata ku amma ba a yi haka sai ka ga mutum saurayi matashi ya yi dinki goma sai ka ji yana cewa yanzu abin da ya rage mai wai jalabiya ta zuwa kini sai ya je wajen mai jalabiya ya samu ta naira dubu da ya fayi dinki su waɗansu duk ba za a je ba Allah da su wannan kuskure ne magana da gaskiya Allah ya buri ma kai mun kula to da zai wanda ya ta da sai ya je ba Allah da shi wanda yana nuna ta buri ko bagiri cewa da wata amma ba ku ba ko da Allah ba za ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata wato kulla an ce kulla adadin asiri da asiri bacin kala wannan Allah yana sa wa bacin kala din ranan kidi babba ko kidi karawa da ranan juma'a inda hadisi yana da nauyi Allah ya kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa tufafi ne wanda sun ga kyau a ranan kidi kuma ya kidi babba ko kidi karawa kuma ya kike wanka kafin ya sa su ladabi na gaba an so mutum kafin ya ta masallaci domin sallar idi karama wanda da muke fuskanta dinan ya ci abinci kuma an so abincin nan ya kasance da bino ya ci da bino nan a bara sabanin sallah babba ita kan so ake ka jinkirta sai ka dawo da idi sannan ka ci abinci amma wannan sallah babba kana wayo gari a gida ake so ka gabata da girki inda bino ya samu a bara cin da bino saboda hadisin Abdullah ibn Ubayda wanda ya samu daga baban sa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan fita ranar idi karama sai ya ci abinci bai cin abinci ranar idi babba sai yayi sallah daga baya sai ya dawo ya ci abinci Anas bin Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan safu ya fita ranar idi karama sai ya ci da bindai Imam Bukhari ya fito da wannan hadisi haka kuma an so galimami ya jinkirta sallar idi karama wannan da muke fuskanta kada a yi ta da sauri ya kuma gaggauta sallar idi babba wanda za ta zo nan gaba ita ana buƙatar a gaggauta yin ta amma wannan ana buƙatar wata ainihin a jinkirta ta abinda ake yiwa da gane da wannan annabi sahaba ya yi ta'awu qabla khurujihi ila salati al-eid al-fitr kafin ya je sallar idi kun ga makaranta ba cewa ana son a kare bai abinci sannan ya ci kaga bai gabata a ce an yi tayar da sallah da sauran dukiya amma ita wancan sallah babba sai ya dawo sannan ya ci abinci don haka ana son a gaggauta wato ainihin a domin ya dawo da sauri ya ci abinci haka yana daga cikin lulubanta an so mata su yi ta sallar idi wato babu laifi a kimanci musu a kimanci wani wuri na musamman wato domin waɗanda suke cikin rashin ƙarfi domin kowa ana sani ta hawan da suke cikin al'adarsu amma idan suka je sai su koma ke ba mu gana koya ajiya abu ne wanda kowa yana yi kaga ki koma ke ku bar sauran ɗan uwancan su je su yi sallah me ya hikima dangane da wannan ya halarci addu'ar musulmai domin yana yiwuwa Allah ya ce duk waɗanda idi na ga ka musu a lokacin da kina gida saboda al'ada ba ku je ba za ki samu wannan gafara kuma biya take cewa ubinna an nukhrij al-awatiq an umarci mu fitar da yan mata wal ummiya da waɗanda suke cikin al'ada fi idaini in sallah babba ta kama ku sallah kuma yashhadna al-khaira su je su halarci al-khairi wa da'watul muslimina su halarci addu'a muslimin wa ya'tazilu al-ummiya al-musalla mata da suke al'ada su kaurace mu wajen sallah wannan hadisi Bukhari da Muslim suka dauke. Thank you.
kada nauyi da kunya su sa kiji ki sallah tana cikin al'ada in ki hakan ki saba Allah baro ku sai malaci wa alal nisa'i da kharajna mata dole ne gare su in za su fita su daura satira abinda suturar da za ta yi to gangan jikin su baki daya abu na farko kenan in ku za su fita suna masu bayyana kawar su to wallahi ka da su sauka kenan haka ba wuri bayyana kawa bane a wuri ne na wato neman gafarar Allah abinda ya kai ki neman gafarar Allah kada in ke sai ka tura bule kiki ba za ki yi da'a ba ga shari'a za ki bayyana kawarki sai ke je ke yi tallar babba a can fada kai miki ko dai shi da ake miki ko babbar shadda don Allah ki zama ki a gida abu na biyu mal amni min al mufsada in an san cewa akwai banna garin tahiyar matan nan bi an yahtalidna bil rijali za su yi takuda da maza a ya zamanto an samu cakuda sosai tsakanin sauran maza to kada a ce kaga irin wannan abubuwa da suna faruwa a yini je yini muka gani in an kare sallah matan su tsaya wannan tijayin jabin ta saboda rubin a kalkalar ka tabbatar da shaddar ta kuleshin ta wani ma wata mayar take da shi ana kokarin bayyana hannu ga wata ga annan wani shi iga ba almani ya kai ki ba wata ma ba wannan ba sai ta ketare wannan ta sahidon ta nan ta sahidon ta nan la jibutun wanci don azumi ya rame shi ya yi da ibada ne na gigar da teku ba ka ya kamata mata ku mu masu jin tsoron Allah mun je ne domin neman gafarar Allah amma ke ga abin da ya kai ki ke je domin bayyana ado ko kuma wato ainihin domin tayar da wata fitina akwai yan mata ma za ka gan su a idin suke fara soyayya da yan samari a ji tsoron Allah madaukakin sarki ba kamar mun kai mu Allah ta karkani wallahi Allah ya gafarta mana yana daga cikin abin da ake so idan mai je mai tahiyya idi zai ta yi ni wato ya ta yi idi yana kafar bari ana bukatar tafiya idi ana wato ainihin kafar bari wannan kafar bari za mu ambace su a nan gaba kuma ana son mutum ya sabko ya je idi lokacin da aka sa ana bayyana wa jama'a ko a ranar juma'a za a faɗi insha Allah to in aka bayyana wa al'umma ga lokacin to ya sauri kuma in za ka je ka je kasa sai dai in akwai wahala amma wanda ya je kasa ya yi kafara sannan yana daga cikin abin da yake so hanyar da ka je idi in za ka dawo ka canza ta sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda malamai suke yin kokari wato bayyana a hikimar da ke karshen haka Allah ya bawo rikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ya kuje ya rubuta idi wa ya tuku mashiya yana tafiya idi a kasa kuma ya je ya dawo a kasa haka kuma yana canza hanya idan ya ji kuma yadda mun ka amuta sallar idi ba ta da wata nafila da ake yi kafin ta da kaje masallacin idi zaunawa za ka yi ba a gaida masallaci don wa masallaci bari musallaci sai dai idan ka dawo gida kana iya wato ainihin ka yi sallah raka'a biyu jawabin su ma dai sallar idi kuma ba ta da kiran sallah ba a yi ikama da liman yazo za ta yi da sallah kamar yadda muka ga ana yi raka'a biyu ne raka'a farko tana da kafar bari guda bakwai ko daga cikin abin kafar harama sai a karanta abin da ubangiji ya sauƙaƙe bayan karanta du'a wa istifta raka'a ta biyu kuma tana da kafar bari guda biyar bayan kafarar tasowa daga sujuda wannan kenan annabi sallallahu alaihi wasallam bi amma ambaci daga manzon Allah ya ce wa tsakanin kafar bari ana wani abu na askar ba mu ci wani ba haka ya kamata mu kiyaye kuma yanayin shi ne ba da karatu da ya kamata mutum ya yi amma inda hali ya karanta raka a farko ya za a yi ba ya karanta suratul a'la raka ta biyu a karanta albashiya amma dai ana lura da yanayi kuma yadda ya rubuta suka ta ba da shawara saboda yanayin bai kamata a ce an daɗe a wannan sallah ba a yi ruku ba taƙaitacca sallah ma taƙaitacca kuma wannan shawara gaskiya ne ne ce Allah ya sa mu dace a sai kafar bari da ake yi wannan kafar bari a cikin idi guda biyu idin sallah karama da idin sallah babba mubala da na idin sallah karama idin sallah karama ya rawta kabiru fi idil fitri ba da salatul fajr da zarar an ce ma an kare sallah asuba
yang sifat para wasu kabar bari haka zakin ta kabar bari har zuwa lokacin da zaka ji masallaci da iman ya hito shike da ruwan kirshan wannan lokaci wannan shine laifin umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kunni da idain min al-masjid fa yakbir hatta yati al-musalla wa yakbir hatta yati al-imam haka yake ta wannan lokaci jumu'ul ulama suna gane laifin lailatul qadr daran sallah ba a kafar bari haka biyo malamai suka ce fa inna ma yukammiru inda wuru ila salatul eid inda kuma manzon Allah ya kafar bari to zai je masallaci ne ta amma wasu suna yi inda je Saudiya da an ci an ga wata ba su ko da bi ko da masallaci an dauka kafar bari musa harabi zai fara dauka Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wa Allahu akbar zai ta kafar bari ba wasu ka tambaya ba an ga wata haka za ku jarabi an fara ƙananan masallatai ko masallatan da ba na harabi ba sai su fara yi sai sigar wannan kafar bari wannan kafar bari kuma inda yake cewa ba wata siga guda da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to a cikin annan kokarin malamai ne na ga yake cewa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sau uku la ilaha illallah sau daya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sau biyu wa lillahi alhamd Allah mai girma Allah mai girma Allah mai girma ba abin bauta da cancanta sai Allah Allah mai girma kuma Allah mai girma godiya ta tabbata ga Allah kai kuma a bayyane zafi sai ni ba iyu zafi ba da na tabo da kuwa a zikiri ana yin shi ne cikin nutsuwa ta yadda in ga wuce mutum zai ji ka kana kafar bari in shi ma ya wuce ka zai ji ka kana kafar bari ba daidai bane kuma yadda wuce ka ga mutum zai yi amma shi ko mana ta labari ana ce yana labari da girman Allah ake sannan kuma ba a yi a jam'i kana Allahu akbar ya ne ka suna Allahu akbar a yi wata sabo bidira ba a wani karshe jama'a wato akwai bukatar yana daga cikin sunna a tahani a yau mai aiki yau juna lali da murna a wani ana cewa ta kafa Allah minna wa minku ana cewa Allah ya karba mana Allah ya kamsa mana da mu da ku gaba ɗaya ana musaba wa juna a haka hannu amma ba mu wa juna ba Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ta kawo yau mai aiki idan ya hadu a sahabban manzon Allah ke idan sun karu ranar biyu sahabban manzon Allah sashi suna ce ba sashi ta kafara Allah bin da wani Allah ya karba muna Allah ya karba a wani karshe da kuwa ta gani ga wannan wato salafu salih magabata suna iya kokarin su sun fara aiki su cika shi cikin azumi magana ta gaskiya fara wa mutum to sai mu cika shi yau za mu cika bayan azumi mun tayi ba wani azumi ya zo ya tafi idan kana iya kokarin ka da kalon wannan watan azumi zuwa wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta maka sannan kuma Aliyu bin Abi Talib yana cewa kullu li qabuli al-amali ashabbu ihtimaman minkum bil amali kusari mura mutaka wajen Allah ya karba muku aiki ko bai karba ba sama da yadda kuke kokarin yin aiki idan ka ga mutum yayi aiki na gari daga baya kuma yana shauki yana so ya ci gaba da wannan aikin akwai alamun takawa ta shiga cikin zuciya ta kuma Allah ya karbi aikin inna ma taqabbal Allahu idan mutakabbir idan ka ga mutum ya gabatar da aikin da'a da baya kuma ya zo yana rusa abin sa ta ke saba ma Allah akwai tunanin Allah ne ta tuwa wannan aikin ba a fadala yake cewa la an a'lama anna Allah taqabbala minni mithqala habbatin khardalin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha in san cewa Allah ya karbi aiki na gwargwadon kwana kukurra ya fi min duniya duk abin da cikin ta da in ka san Allah ya karbi aiki da kuke nan ka shi do jerin gwargwadon masu jin tsoron Allah inna ma taqabbalu Allah min al-muttaqin maliku min dinari yake cewa al-khawfu ala al-amali jin tsoron aiki Allah ya kubal nayi ba karba ba a shaddu min al-qabl ya yi aiki wahala Allahu salami yake cewa al-hadr al-ittifaq ala al-amal as-salih Allah ya kunya min gaba abinda as-sauna shine mutun ya ji iya kokari ne
aikin da yake yi na kware shin don Allah yi nabi ne ko ba don Allah ba Abdulaziz ibn Abi Rawah yake cewa adaratu ishtahiduna fil amal salih na sabu sabai suna aiki suna iya kokari wajen aiki na gari bai da fa'alu wa qala alaihim alham suna aiki na kware sai baki ciki da damuwa ta dame su wace irin wani damuwa a tukun bila binku da an tarba ku a karbawa aka fi nuna wa gabata wai da suke nuna wato a kunya wa gaskiya da mutum da yake aikata kyakkyawan aiki amma kuma an tarba ku a karbawa wato tarabe shi ba in ku yadda da an tarba ku a karbawa akwai alamun aikin nashi an karba yan uwa Ramadan da dama ce wanda za ta sa mutum ya canza yanayi domin a tunaninka azumi yana da wahala sai Ramadan ya ce ma kai yi hakuri da cikin da tarku talatin a shi wanda ya ci da tarku talatin ya yi juna babu kakkautawa shi azumin mitanin da alamis yana da sauki ne kafin ma azumin mitanin da alamis azumin annabi dawo yau ya yi azumi gobe a cikin abinci yana iya yi shi ballantana azumin mitanin da alamis ballantana azumin kwana uku a kowace shekara ya kamata mu iya kokarin mu wajen ɗaukar wannan darasi da mun ba da yi mana ga sittin shawwal ne ana kare azumi sai ka dora annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana cikin hadisan sa ingantattu wanda ya wata ramadana ya biyo da azumi shidda daga cikin watan shawwal ala a bashi ladan azumi shekara baki daya saboda in kai azumi wata ramadana za a nuka mashi goma idan kai azumi sau kwana shi da cikin watan shawwal za a nuka mashi goma nan tana da goma nan tana da 60 in ka haɗa ka samu kwanaki wato ainihin wata baki ɗaya kenan a sannan kuma ya mulai da Ramadan ya karanta da mu kuma ya yi ya mulai a cikin muna yin sun ba mu kokota Ramadan ya karanta da mu muna iya mai da hankali mu ci gaba da karatun Alƙur'ani Ramadan ya koya mu yadda za mu taimaka mu junan mu ko amara wa shaida ne mu ci akwai dan kasuwa sai ya kokari ne wajen ramin shinkafa a wannan kuma an ce kusan wato duk wani majalisi ya samu magani ko haka ne Allah ya saka masa da alheri Allah ya yarda masa dukiyarsa sai kaga shi za ya iya kuma na san daidai kun kuma daidai gurgudu kowa ya iya kokari ne wajen cewa ka mutu na a shi Ramadan ya koya mun ruhu na musa'ada muraya kan mu da taimaka mu juna banda wannan Ramadan ya koya mun halalta karatu alhamdulillah mutanen kamarawa ana jinjina mu dangane da wannan Allah ya muku rawuwa sai gurin Allah madaukakin sarki Allah ya kara ɗan uwa a wani ƙarshe domin ce ka karanta tsawayoyi shine wasiya idan aka zo aka kare aiki da kai ne akwai wasiya da ya kamata a yi farko dai wasiya zuwa ga dattawan wani da suka kare da sarki suka shiga 70 da su sani ba wajen kabari ya fi zama kusa gare su kusa ga wani rayuwa ta duniya da kuma ya kamata gare su to ga zaja a rasulullahi wa fatih ana musu wasiya da ita Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sauko mai da wannan aya daga nan wannan sura sai ci gaba da bi tasbihi astaghfir da ja rasulullahi wa fatku ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja astaghfir daga tasbihi alhamdu rabbika ita hamdala ko astaghfir wa ita istighfar ina bukatar tawaba wadana abubuwa guda uku da tawun hariki ga tasbihi subhanallah subhanallah la hamda la alhamdulillah alhamdulillah la kuma istighfar astaghfirullah astaghfirullah ayi kabul istighfar min ka amata wa siya ta biyu zuwa ga matasa matasa ku ci kawai Allah ya ga ku sarki ko kalli hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ki ci ranar tashin kiyama babu inda sai mu rayu na daga cikin wadanda ubangiji zai sawa cikin inuwa ta yi matashin da ake ta iya kokari wajen raya addini da shi duk inda aka ce addini za a yi wa hidima sai ka same shi a wuri yana da dukiya ya sa in karin jiki yake da ita ko dubara da shi dai ake yi to irin wannan matashi tabbas haƙiƙa zai samu shi ga inuwa al'ashi na nan da babu hidima sai ka shi ashe addini ne sai da matasa yake in an ce matasa za su jaye baya wallahi addini ne mutuwa ne saboda dattawa hayya ta fara mutuwa shekaru sun fara ja babu hamasa
idan matasa suna kusantawa sai ka sun zaburo su suke da jini a jika za su zaburo domin su sai da tawo su sai ta su ce ga yadda za ku yi kada ku yi kaza don mu yi wata wata ba ta yi mu da dami ido ba ga yadda za ku yi ga sai ka zaka ta yi ki shi yasa addini ya bar shi hannun dattawa kawai mutuwa zai ya an bar shi hannun matasa kawai mutuwa zai dole za a hada karfi da karfi ne sai a yi ma addini wasiya ta gaba wasiya zuwa maza masu matan aure maza ku ji tsoron Allah ku ji sauki ga ayar da nake muku wasiya da ita Allah ya ce wa wa'ashiruhunna bil ma'ruf matan nan da ku da aure Allah yana ba ku umarni ku zauna da su da alkai kar ku cutar da su in tana ba ku matsala ga hanyoyin da ya kamata ku kai mata wazi ta kiya ka aure mata in ta kiya ka guji ta in ta kiya ku ba muni ba in har duk wadannan matakai ba su yi ba to ka fada ma jiwalin ka ko jiwalin ta da wakilin ka a zauna da kai da izinin Allah in kana nufin yara za a yara in duk wannan ba ta yi ba to sun dai shaida da yassa yan matsala ta ran da suka ganta da takarda ba za su yi mamaki ba amma haka kawai ki ta cin amanar ta in ta yi magana ku cin ga gidan ku kaskas ka ba ta saki kowa ya ta sun yi mamaki me ya faru me yasa ba ka gaya mana ba sai mu ga ɗaya mu koyi da takarda haka ta tsoron Allah madan sauki billahi allazi la ilaha illa huwa sai Allah ya mai hisabi tsakanin ka da matarka da zaman cikin wata kuma tsawon shekaru da kuma duk inda kace amana ta sai an bankaro an kuma ba ta an san wata da ake ta haka ke ma kake ce alhamdulillah malam dan kara a'a ke kan ki wallahi ba ta ki ba ubangiji madaukakin sarki ya kora miki haƙoƙi suna nan tsakanin ki da mijinki in ki ba shi waɗannan haƙoƙin ke kubuta in ba ki ba shi ba wallahi ki ci hannu da wallahi ba ki ji tsoron Allah madan sarki Allah ya baki aljanna cikin sauki yace in ki salloli ki guda biyar ki yi azumi ki na wata ramadana ki yi wa mijinki biyayya za ki shiga aljanna ubangiji ba ka aljanna cikin sauki amma kuma sai in ki da gaske sai Allah ya sauka kai haka iyaye da wasiya zuwa gare ku da bakin Allah madaukakin sarki ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya da ubangiji yake azurta ku da su to ya samu ku ido ba wai haihuwa ba tarbiyyar ta ba Allah bai ba ka iya ba domin kawai ki kare su wato mutanen banza su yi musu tarbiyya a duk lokacin da Allah ya azurta ka da da kodiya to yanzu kuma Allah yana da ya buɗa ma wani sabon fayil ka kula da waɗannan yaya naka ko ka bar mu gari su tarbiyyar ka da su tarbiyyar banza a ga wanda ba su tarbiyya Allah yana mai da kula da ku in ka kiyaye su daga shiga wuta ka kubuta in kuma ba ka yi iya kokarin ka ba Allah zai kama ka da kai akwai wanda an ba su ƴaƴan amma sun fara yin tarbiyyar ta wata kadan sai suka yi yaro sun bandare sai ka ji jinka a jina su mai ido da ka sa mai ido ka koyi da ka sa mai ido ka koma kula da wa in dai ana samun mutum ido saboda ya ga mutumin banza da an dena wazi baki daya saboda malamai suna nan suna yi amma za ka ga malami ya kare wa aliyar ana jima ka dan sai ka ga wani yana mugun abu sai ka ce kai ba za su malama din malami ko ba dora mai dole sai yayi wannan wazin ba amma kin dole aka dora ma lalle sai ka tafiya ta da yayin nan ashe dole ka yi yayin kada ka ce shekara da shi garu kana iya kokarin ka amma yaron ya ki gyaruwa wannan kokarin da kake yi malam ba ya tafiya a banza lada annan ana rubuta ba annabi nuhu alaihi salam har lahaza ta karshe yana kiran ɗansa karshen rayuwa ta yace ɗana zo zo ka zire ki kai ga wani duci can can da ya samu karshe sai gashi wato ya halaka ya mutu dai duk da haka annabi ne bai daddara ba sai dai kuma Allah ya ce Allah dana sannan Allah ya ga mai hakika nan abin da yake to ballanta na kai dan da guda ko biyu ko su ko waye ka tarbiyyar ta kuma a haka ma malamai suna taimaka wa don kadi bai su ba zuwa makaranta sai dai a yi ta kokowa kudin sati da kai to ji tsoron Allah ba da wani sannan wani abin man babaki za ka iske mutum dan kasuwa da yaya amma kuma duk ya bar yayan gida ba ruwa ne da su sun taso da makaranta boko a je islamiya an taso da islamiya a je hilin kwallo wai ya kiyayi ne yake ba a'a ba mu kallon idan ka shigantar da su da abin da yake alkhairi sai ka ga wato ainihin sun bar wancan shirme haka lokacin da suka taso da makaranta akwai ranar lokacin da su je wurin ka a kasuwa yi hakuri zaman nan da suka yi wurin ka yana koya musu darussa daban-daban
yayi kamar su suje wajen shi miri ta ballo kallo da abin da yake faru shi da ka iyaye ai iya kokarin sannan sakan ma malamai ƴaƴanka bai yi ba dole ka rika zuwa kana bincikawa wata makaranta zaka iske malami yana da yaro sama da 300 to wai ko na shi ya iske kula da su balantana na moto 300 yana dan iya kokari ne zaka rika bincika malamai yaran nan suna zuwa makaranta eh suna zuwa kuma sauki gare inde kana malamin insani magana ta gaskiya da kula da yayin ni ba ka zama na hana ba Allah ya shirye da karshe siya ta zuwa ga malamin makaranta mu so Allah ya kai wadanda matan da aka gabo mu wato matan aure da wadanda ba na aure ba wallahi amana ce mu ji tsoron Allah sai Allah ya tambaye mu ta gani da su ba dama bace ta mayar da ƴaƴan mutane da aka bamba a kaiwa ne duk ba wanda ya san in ya kai ma mata ce ko diya ce zaka bake kai kai mini to wallahi ba ashe aminci ya san kai ma to in ka dauke ta abiki ya hira ko abiki ya hulla wannan yana nuna kai ji wannan haka haka wuce tsoron Allah nauyin da yake kan mu wata yake mu sauke shi na ga da wannan kawai da ku ta karamu da kai da nake ba ku karanta ba so da yau ku sai an gani wannan yake cewa assalamu alaikum malami ne hukuncin annabi miya wacce ta dena wanda ba ta da aiki sai ya daji ta cinta da ta da su ma tsakanin ta hukuncin da guda annabi ya ce la ya dukul jannati la ya dukul jannata da ma ne gulma bi annabi wacce ba zai shiga jannata aka bari ne wani yugo ne da sannan kuma malam idan ji hanya mutum zai bi ko hanya ce mutum zai bi domin har da ci alqur'ani ne to hanya da za ki bi ko za ka bi ga halitta alqur'ani mai girma samu wanda yake lakana mashi bayan Allah kana ma ka ji ka ci gaba da munaja wannan su ne hanyoyi da za su ke makama wajen haɗa alƙur'ani mai kyau kana da malamin da zai lakka dama ka zo ka karanta alƙur'ani saboda ya iya in kai ba ni mai gyara ma in ka je kuma ka rika muraja a babu tantancewa duk wanda ya hada ci alƙur'ani sai ya ga muraja a yake da bai muraja a kuce wa yake da sauri da mun ka bar mashin roba roba sabo da kuɗi ba ki gida ka shige gida ai dai kai mun da dai kai ko kai dan Allah za ka iske shi zaka yi iske shi kwana ɗaya kwana biyu amma za a yi wata guda a haka Allah ya kuce wa zai yi wasu to haka alƙur'ani ne sannan kuma malam idan na dace da daren lailatul qadari wace addu'a zan karanta bayan Allahumma innaka aqul wa yuhibbul afwa wa'fu an to wannan ta yi ya Allah kai ne mai rangwami kana son rangwami kai mai da rangwami sai ta duk addu'ar da wato ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu cikin alƙur'ani sai ki ta karanta ta wanda kuma ba ki iya karantawa da larabci sai ki karanta da musu ki roki alkhairi wa kanki wa yayinki wa bidinki wa al'umma baki daya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dan wannan da wannan shine karshen kalamaina ina fatan ku mai da fada tun daga farko da tafsiri izuwa yanzu Allah ya bani lafiya wa akwai kuma da aka samu ta imamaki idan aka ce dalibin ilimi ya so ya ba malami aka ce ba zaka samu collaborate a wani mai sauki illa abinda kuke bukata wanda shi ke gano wannan mutum sai ya zo ya kowa ku take ba waya ji ya rika cewa ai ya kuskure kaza ya basara kaza ba ni ne ba a tare ba ni ba mai kuskure da ba ci in biya ba bai ta ko ba in an samu kuskure sai a zo a gyara ni muna ba ta Allah ya ce mu ba mu baki daya wannan kenan kuma idan a cikin karatu na nayi amfani da wasu kalmomi wai da suka taba ma wani zuciya ko wata alaki da na fi ba da nufa ba haka dai Allah ya kaddara ba ka sai ya hakuri subhanaka rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh musulmani bayani da yan malamin da ke nuna akan abin da ya shafi bukatun fitar da kuma halartar zuwa masallacin iri ga gobe dai ko da ban sani ba an karanta da mu abin da
yake wajibi akan mu mu san da shi kuma kuma mun sani na sake tunatar da mu da Allah ya yi miskinci haka yake so da yawa ba wai abin da baka sani ba za a amma abin da ka sani ne za a sake tunatar da kai kuma ɗan uwa kamar yadda kuke ji ko kuma kuke gani yau ne ƙarshen wannan majalisa namu da ikon Allah subhanahu wataala yau shi ne ƙarshen wannan zaman namu haka mun yi kwanaki 21 muna ta zafuwa wannan wurin domin sauraron alƙur'ani mai girma kuma dai gashi cikin ikon Allah Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan zaman a wannan shekara kamar yadda muka ga waɗannan kwanukan namu na watan Ramadan sun tahi to yau mun sani haka na rayuwa mu take ita ma haka take ta tahiya kawai sai mun ji kwatsam mutum ya yi gashi cikin rami don haka muna fatan Allah mu ɗauki sarki ibadar da muka yi a kyakkyawan Allah ya karɓa muna kuma abinda mummuni na gaba Allah mu ɗauki sarki ya gafarta muna to da yake mallam ya ce yi mana lokacin da ya kamata mu dogon dogon lokaci muna jawabai a wannan wuri kuma kan da ya yi daidai domin ya tunatar da mu abinda muke da bukata da shi don haka yanzu a guje ba tare da ɓata lokaci ba daga cikin ajandojin da muke da su zan gayyato shugabanmu na wannan ƙungiya ta jama'a za ta bi da bukatu suna mallam Ibrahim Abdulrazak domin ya zo ya ɗan ci mana abu a wannan majalisi da muka yi kwana sama da 20 da wani abu muna ta halatto shi muna sauraron alƙur'ani mai girma ta maka lawo ka yi tafarka
wanda shawara da muka ga ya dace don Allah su zaba arfa da hadirin da tije ne mata ko kuma gwagware waɗanda suka dade wasu da aure kuma a saka su da shi domin a cire musu wata kiwa cikin wannan kwamitin din nan da isa ne Allah duk yadda aka kai shawara da kwamitin din nan za a sa shi kuma za a dade waɗanda suka dace a fara gudanar su don Allah ya kai mu rayuwa muna godiya ga wani da malai bayani da wanda ke da wani bada abinci ba shi kadai ba ko su dauke da wadiya da dama da asan cewa asali mutum daga taimakawa wajen gudun wanda aka sa ba su a cikin marayu sun ba su a kwarai da gaske Allah ya saka musu da alheri kuma Allah shi albarkaci duke su wanda tsakanin da Allah mutane suna taimaka shekaru biyu cikin abin su ganin abubuwan su karawa kuma muna musu godiya kwarai da gaske domin ga irin matsalolin da ake cikin mutuwa shi yake abini ya bada kuma mai yawa a ce ga shi na a ce a ibe bai cikin ina da aka sa shi ko kuma ina ya fito kaga wannan wani abu na wanda sai an jure za a samu da wannan abin da sa ka ma al'umma da alkali baki ne kuma muna godiya ga abubuwan da suka gudanuwa gudana da kuma shi malamin da ya yi tafsiri daga farko zan kwa yanzu wanda suke alamomi ne da yan kwamitin masu kula da tafsiri din nan da kuma yan agaji da sauran jama'a baki ne Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah shi gwada muna shekara mai zuwa kuma muka wuce su gudan da hannun Allah ya ba su iko gudanar da wannan al'amari kamar yadda ya gabata Allah shi taimake mu baki ne kuma shi sa a yi sallah lahiya a ƙari lahiya wannan hanyar zuwa abokin gida aiki kuka ɗauka san kwana farko da suka yi sauran mutane sun jaye ga sallar lafiya farillan ma sai ga wani ma sai ya ga dama shi wannan abubuwan an ce maza da tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi in aka kai waɗanda goma da ƙarshe ya yi ƙara tsananta wajen bauta ma Allah shi da Allah ya gafarta ma farko da ƙarshe yana gari mu nema daga yan uwa musulmi tsakani da Allah mata da maza duk sun jajjayi wasu wajen sallolin lafiya din nan da aka yi kuma ga shi maza da tsira da abinci Allah su tabbata gare shi na ce wanda ya sai gona tsayawa din da aka yi lafiya din nan har azumin ne ya ƙare Allah ya yi alƙawarin gafarta da su ga bai wanda ya gabata sauran ba wannan na wannan sashen ke kawo Allah shi taimake mu bakin da yana nuna ya kamata ya tafi ta saboda da lokaci ya yi da ke fadi da Allah ya kusa da ku ya yi da ni ta ce na ta ce wa ta assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mun saurari jawabi na Allah da kuma godiya da abubuwan da suka gabata a gaban uwa musulmi baki daya maza da yake dai abin muna son mu yi shiri a gudunmu ba sai na tsaya wani dogon bayani ba zan ga yato shugaban kwamitin da'awa na wannan gari domin shi ma ya ƙara cewa wani abu a takaice a cikin wannan majalisi da muke a kansa Allah ya muka yi su su gudu wanda kusan shugaban kwamiti na da'awa
na local government ya kira ni yace zo da yan committee na gaba da to shugo mu da sama Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin da yan committee na ban tai da kowa ba sai mutum guda shi muka samu taya tare da shi Muhammad Salim Beniya wato yakan ci muna abin da sai kira mu shin wai ku tafsiri zai yi amara nichi insha Allah muna fata Allah ya kaddarci kuma muna da yanki hukunci da cewa insha Allah zai nichi ko bai ta isa ko ya kira sun da kuma ta shi mutum kaga shi godiya ya kamata mu gode ma Allah ga wannan dama da ya bawo kuma muna godiya ga ƴan uwa waɗanda suka jajirce suka bar tarawihinsu suka bar sauraron wa'azinsu sai dai su yi shi a can gehin gari suna ainihin baki makiya wannan aiki ba ƙaramin aiki sun kai ba muna fata Allah ya ba su lada kuma su riba ci lokaci biyu don tabbas sun tsaya sun yi sallarsu ta tarawihi Allah zai ba su lada sannan kuma zai ba su lada aikin da sun kai kuma zai ba su lada sauraron wa'azi kuma zai ba su lada aikin da sun kai a sannan ina jinjina ga shugaban agaji da mataimakai Allah ya saka musu da alkhairi kuma ina jinjina ma ainihin wato malaminmu da alrarmansa dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi sun jajirce wajen wannan aiki su ma wato kusan in ba rana guda ba kuma san ranar da ban gudanar da wannan tafsiri ba duk waɗannan kwanaki sannan kuma matsalar ba daga wajen malam ba daga wajen matsala ce muka samu ta rigici a wannan ranar har ta kai ba gudanar da wannan tafsiri ba sai da kuma Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya sa ka da sanu kuma gare ka Allah ya tsare kai tsare iyalinka sannan kuma wato ina jinjina ma ƴan uwa kamar da yi da shugaba ya faɗi amma ya kamata ni ma in sake faɗi wato ƴan uwa waɗanda na ba da dukiyoyi Allah ya sani kwamitinmu bai da komi sai mun nema gare su kuma kun sani wannan addinin ba zai gudana ba sai da dukiya kamar yadda ainihin ya gudana a lokacin annabi yakan kira al'umma ya faɗa musu cewa su taimaki addinin Allah su taimaka to mu ma yanzu dole sai mun yi wannan muna kira su kuma su ansa kira kuma su taimaka da dukiyoyinsu a shi ya kamata mu shi kira musu Ubangiji ta'ala Allah ya sa duk mutumin da ya bada nerarsa a cikin wannan harka ta addini ta gudanar da wannan tafsiri ko gudanar da harkar marayi Allah ya sa ta zama ainihin sanadiyar shiga sa'adarwa kuma ƴan uwa mata su ma sun taka tasu rawa su ma Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ainihin sa abin da sun ka taimaka da shi ya zama sanadiyar shiga su a janna jagorori na mata su ma haka muna jinjina musu wannan ya zama dole mu jinjina ma duk wanda ya ainihin jinjina ma addinin Allah duk da akwai wani da ya ce wai mun mai da wasu allolin mu wai muna taimaka musu cikin gari to wannan kaga mu ba Allah ya ce mu don ni'ima ta Allah ya ba mu gode mu wannan gaskiya ya kamata mu jinjina musu da fatan Allah ya saka musu da alkhairi ƴan uwa waɗanda sun ka zo sun ka tsaya sun ka bada lokacin su don sauraron wannan karatu gaskiya sun bada haɗin kai iya haɗin kai muna roƙon Allah duk wanda ya ɗauko ƙafarsa ya zo nan don ya saurari wannan ainihin karatu Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shiga sa'ar nan ba zan dogon lokaci ba saboda lokaci ya rage ya tafi don na saba da sai na zano waɗansu waɗanda sun ainihin yi ƙoƙari da kwazo to amma dai ba zai yi wannan ba Allah dai yana roƙon Allah subhanahu wataala dukkanin mu ya muna sakamako da gidan aljanna kuma Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai ƴanta a wannan wata hasbiyallahu wa ni'mal wakeel kana so ba da hadanta assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu musurari jawabi da kuma godiya da abubuwan da kan uwa suka gabatar daga wakil shugaban
wannan kwamitin namu na da'awa na abokan police Allah ya saka alkhairi yanzu ba tare da tantar lokaci ba zan kira wakilin shugaban kwamitin malamai domin shi ma haka cin wannan abu shugabana wakili na shugaban kwamitin malamai shi ne sakataren sa so ya ma hanzu وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.